fulla ka bani ga sanda na. Da ba ni ban da aradun Allah sanda. Wallahi dan fulla kun tabo sanda. Sanda. Kai yanzu abin burgewa ne. Amma dai ka dai san na san me nake yi ko. Ni ma ai na san me nake. To bari in zauna sai a yi min wa'azi. Ai da matsala. Wai yaushe ne ka gyara haka? Makarantar yaƙi da jahilci na koma. Kai har ka san yadda zaka shimfiɗa ma kanka rayuwa? Har ban shimfiɗa kai na rayuwa ba zan fara daga hango wannan matakin. A to dan ga mu abin da ake koya muku a makarantar. Da I remember da boy, I remember daddy this house. Kai kuma me Sanda ya ja maka? Na rasa aiki. Kai kuma fa? Sanda ya shiga cikin gona ta yayi damu. Polio me ya tsakanin ka da Sanda? Sanda ya zama da mai gida na kima da mutunci. Idan kam ina bayan Sanda. Bari! Amarya in bari. Baka san ba. Ni kau na san ka. Alheri na ka sani. Malam dole ne ka saurara wa Sanda. Zaki ba zan saurara wa Sanda ba. Rabon da in dariya irin wannan yau shekara 350.